Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Soyayyar Meerah na marubuciya Ruqayyah Ibrahim Lawan. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya Meerah ce ke ta wannan tunanin a lokacin da take kwance kan madaidaicin gadonta, tana juyi da daddare. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. A makaranta kuwa yanzu Meerah tana gujewa duk inda ta san za ta haɗu da Uncle Manish don gudun kada ya tsiye ta, sai ta bashi amsa gashi bata shirya ba, ko na ce bata da amsar bashi. A bangaren Manish kuwa yana zuwa duk inda yake tunanin zai ga Meerah don ya ji ra'ayinta a kan shi. Amma ina baya ganin ta, sai a class gashi ba dama ya mata magana a cikin sauran student. A haka su Meerah suka kammala exam ɗinsu suka je hutun 1 month. Ɓangaren Uncle kuwa wani bakon al'amari ne ya fara ziyartarsa. Wani al'amarin kuwa shine shi ma ya kamu da son ƙawar Meerah wato Mina, amma ya ɓoye a zuciyarsa bai sanarwa kowa ba. Ita Mina kasancewa ba wani sabo a tsakaninsu. Iyakacin su gaisawa idan suka haɗu a lokacin da take tare da Meerah. A cikin wannan hutun ne za a yi bikin babban yayan Meerah wato Arif. Meerah ta yi matuƙar farin ciki da auren ya faɗo lokacin hutu. Ta gayyaci manyan aminanta wato Mina da Farida wacce ta zama tamkar 'yar gida da ma sauran ƙawayenta na Islamiyya. Ta kuma gayyaci rabin ranta Uncle da abokinsa Uncle Manish. Uncle Manish ya yi murna sosai da gayyatar masoyiyarsa. Ko ba komai ta kula da shi tunda ta gayyace shi, kuma zai ga gidan su Meerah da danginta. Uncle ma ya yi murna da gayyatar ƙawarsa, kuma yana sa ran ganin Minarsa a can. Yau da kasance ranar Alhamis, a yau ne kuma za a yi kamun yaya Arif da amaryarsa Aira. Tun karfe 10 na safe Farida ke gidan su Meerah suna faman shirye-shiryen kamu. Sai can zuwa 12 sai ga Mina ta zo. Meerah ta ce sai yanzu, da kin koma ai mara mutunci, sai da muka gama aikin saura kaɗan za ki zo. Mina ta ce ya haƙuri ƙawata, akwai abin da ya tsaida ni ne, ga unguwarmu da ɗan nisa zuwa nan. Meerah ta ce shikenan ba komai, ta ɗora da cewa kin ga Mina, da Allah share mana tsakar gidan nan mu za mu shiga ciki mu huta, mun gaji. In kin kammala sai mu je mu karɓo ɗinkin ankon mu ko? Mina ta ce shikenan ku je ku jira ni. Tana kammala sharar suka je suka karɓo ɗinkinsu. 3:30 Meerah ta fito daga wanka ɗaure da tawul tana goge ruwan kanta da wani tawul ɗin ta ce, Farida yi sauri ki yi wankan, kin san ba a African time. Na ga kowa ya shirya ka a bar mu a nan. Farida ta shiga wanka yayin da Meerah ke shiryawa. Tana fitowa Mina ta faɗa toilet ɗin. Wasu suka fito a shirye cikin ankon atamfa black mai zanen red flowers a jikinta. A masu dogayen riguna fitted gown, gaban rigar ya sha adon stonework. Ɗinkinsu iri ɗaya, takalminsu jaka da mayafinsu kala ɗaya, kalar red, yarinsu da sarƙarsu su ma red color ne. Sun sha red head da yake red bai yawa a atamfa ba, sai ba da ma'ana. Sun haɗu sosai, a tare suka fito kamar dama su ake jira. Aka fara shiga motocin abokan ango ana wucewa gurin kamun. Mota ɗaya suka shiga su uku, sai NBA, Nigerian Bar Association. A nan za a yi kamun. Gurin ya sha decoration masha Allah, suna shiga suka zauna aka fara shagali. MC ya bada sanarwar isowar amarya da ango. Su Meerah sauran 'yan matan da ke wajen suka je suka shigo da su. Bayan sun dawo mazauninsu ne Meerah ta dubi Farida ta ce, anya kina ganin su Uncle za su zo kuwa? Farida ta ce za su zo mana, ba sun faɗa miki ba? Da damuwa a fuskar Meerah ta ce, har yanzu ban gansu ba. Farida ta ce, ki kwantar da hankalinki, yanzu aka fara, na san za su zo. Su Uncle da Manish za su zo kamun kuwa? Karfe 5 MC ya nemi ƙanwar ango 'yar Hausa shalele Meerah ta zo kan step ta da ƙawayenta domin su nuna nasu farin cikin a wannan ranar. Da ƙyar Meerah ta iya zuwa kan step ɗin domin ido sun yi yawa a kansu. Farida ce ma ta yi mata jagora. A daidai lokacin ne kuma Uncle da Manish suka shigo filin bikin. Suka nemi guri a ɗan gaba kaɗan suka zauna, suna ɗan dube-dube ko za su hango su Meerah.
Ƙarar waƙar da haka sake ya sa hankalinsu ya koma kan step ɗin. A can suka hango Mira, Mina da Farida da ke ta tiƙar rawa, an saka musu waƙar Ado Gwanja. A sha rawa sai takawa suke a tare kamar dama sun yi training. Duk da cewa Mira ba gwanin rawa ba ce, amma a ranar ta shashe. Nan da nan Uncle ya ɗauko wayar sai ya fara ɗaukan bidiyo. A nan ango da amarya suka fito suna masu leƙi. Ango Arif da amaryarsa Aira sun sha kyau, masha Allah, sun dace da juna sosai. Suna gama rawa aka sa tafi, har da Uncle da Manish. Sai da suka tafa masa, abin ya burge su sosai. Suna dawowa daga gun rawar za su je mazaunin suka yi tozali da sa Uncle, dukansu suka yi cirko-cirko. Allah ya sa su Uncle ba su ga rawata ba. Mira ta faɗa a ranta. Uncle ne ya katse mata zancen zuci da take da cewa, sannan ku ‘yan mata kun sha rawa kan. Uncle Manish ya ce irin wannan kyau haka, masha Allah kun yi kyau sosai. Duka su ukun suka rufe fuskarsu da tafin hannunsu, wai sun ji kunya kenan. Mina ta ce la Uncle, wai kun ga rawan mu? Uncle ya yi murmushi ya ce tun farko ma kuwa kun iya rawa sosai, bare ma Mina. Aiko sai suka gudu wai sun ji kunya, sa Uncle sun ga rawarsu. Mira ta ji daɗi sosai zuwan Lash ɗinta. A wannan rana ne kuma soyayya ta kulle tsakanin Adil da Farida. A haka taron ya watse. Wannan rana ta zama ranar farin ciki kuma ta shiga kundin tarihin matasan nan uku, wato Adil, Uncle Lash da Manish. Adil ya samu soyayyar Farida da ya jima yana dako a ranar. Lash kuma ya samu damar yin doguwar hira da abar son Samina, duk da dai bai furta ba. Manish kuma ya samu amincewar Mira, duk da cewa ƙarya ta masa dan ya tsiye ta ne, amma shi a gurinsa ya yadda ta amince ne da gaske. Da waɗannan abubuwan sun faru ne a wannan ranar. Ranar Asabar masu Uncle sun zo ɗaurin aure. A nan suka yi abota da Adil yayan Mira, har suka yi exchanging number waya. Bayan kwana 10 da gama bikin su, Mira suka koma makaranta. A ranar kuwa suka shiga SS2. Murna gurin Mira ba a magana, ta shiga ajin Lash ɗinta. A nan fa Mira ta zage da kyautatawa Uncle Lash. Komai ta ga alamar yana so za ta yi mai. Idan abin bukata ne ta siyo ta kawo masa. Sosai take ƙaunarsa, ko a labari ban taɓa jin labarin soyayya irin na Mira ba. Domin tana son Uncle Lash ne tare da duk abin da yake so. Tana matuƙar son iyayensa da ‘yan uwansa, duk da cewa ba ta san su ba, amma tana jin son sa a ranta. Ko da akan hanya take tafiya tana ƙara natsuwarta, duk dattijo ko dattijuwa da ta gani tana girmama su. Tana ji a ranta kamar su ne iyayen Lash. Mira ba ta da wani aiki da ya wuce tunanin Lash, ko da bacci take mafarkinsa take, har da sambatu. Don ma Allah ya sa ita kaɗai ce a ɗakin ba mai jinta a lokacin da take sambatu. Mira tana ji a ranta cewa za ta iya sadaukar da rayuwarta da farin cikinta akan na Uncle Lash. A wata ranar Monday ne, bayan Uncle Lash ya gama darasinsa na Maths a ajin su Mira. Yana gamawa ana buga ƙararrawar fita break, na masu period yake da. Ɗalibai suka fara fita break, Uncle na nan tsaye, har duka ɗaliban class ɗin suka watse. Ya rage saura Mina, Mira da Farida a class ɗin. Uncle ya ƙaraso inda suke ya ce, Mina ina son yin magana da ke. Ta ce, ni kuma Uncle? Ya ce, ike. Sa'annan ya maida dubansa ga Mira ya ce, Mira don Allah ko za ku ɗan ba mu guri kaɗan? Ina so na yi magana da ita ne. Mira ta kalle shi cikin so da ƙauna, ta yi murmushin yaƙe ta ce, me zai hana? Ta ji hannun Farida ta ce, mu je. Duk da cewa ta jawo shin magana, a ganin ta yayi masu wulaƙanci ne. Me zai faɗa wa Mina da ba zai faɗa a gabansu ba? Amma hakan biyana ta duban Mina ba, tare da cewa idan kun gama kya same mu a waje. Mu mun yi gaba. Kafin Mina ta ce wani abu sun bar gurin. Mina ta ɗan ɓata rai kaɗan ta ce, haba Uncle, ya za ka koran min ƙawaye? Me za ka faɗa min da ba za ka faɗa a gabansu ba? Su fa aminai na ne. Ta dube shi a ɗan asali. Ta ce, sorry ranki ya daɗe, tuba nake, ba zan ƙara ba. Dama da akwai wata magana muhimmiya da nake son na yi da ke. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ina jin ka. Murmushi ya ne ya ce, Mina ban san ta ya zan fara miki bayani, a taƙaice dai ina son ki Mina. Zabura Mina ta ce, what me kace? Ta ce, ƙwarai ina matuƙar ƙaunar ki Mina. Ni kaina ban san sanda son ki ya shiga zuciyata haka ba. I really love you Mina. Nike watsaye Mina ta yi, ta fara tafiya za ta bar aji.
domin bata ma san me za ta ce wa Uncle ba. Ya zai zo mata da wannan maganar? Ko dai yana so ya raina mata hankali ne? Ita kam rainin hankali mana, ta faɗa a ranta. Mina ta san cewa Uncle Manish yana son Meerah kuma suna tare, amma ita sai take ganin kamar ita Meerah ba shi take so ba, Uncle Lesh take so. Tabbas duk mai hankali zai iya gano cewa Meerah tana ƙaunar Uncle Lesh don kulawar da take bashi ba ta ba Manish ita. Wannan kawai ya isa ka gane cewa tana ƙaunarsa. Amma me Uncle Manish ke nufi da yana son ta? Yana so ya ce bai fahimci soyayyar Meerah a gare sa bane ko yaya? Mina ce ke ta wannan tunanin a lokacin da take tafiya ta fice daga ajin. Uncle Lesh na kiranta amma ina ta yi zurfi a tunani, ba ta ma jin sa. Uncle Lesh kuwa ya fi minti 5 tsaye a ajin sake da baki kamar dolo. To me Mina ke nufi da shi da ta yi tafiyarta? Ba kuwa amsa don ya ce yana son ta? Ko bai kai matsayin da za a so shi ba ne? Ya tambayi zuciyarsa tambayar da baya da amsarta. A haka ba ajin jiki ba ƙwari yana fatan Allah ya sa ta karɓi soyayyarsa. Meerah kuwa suna barin class ɗin suka je ƙarƙashin wata bishiya nesa da aji suka zauna suna jiran Mina. Farida na ba wa Meerah labari amma ba ta fahimtar komai. Hankalinta na class tana tunanin shin me Uncle Lesh zai gaya wa Mina da ya koro su. Ya wuce ya ce yana son ta, wata zuciyar ta faɗa mata. Dam gabanta ya buga da ƙarfi, idan kuwa haka ta faru shikenan ni Meerah farin ciki na ya zo ƙarshe ta faɗa a zuciyarta. Tana cikin wannan zancen zuciyar ne Mina ta ƙaraso gurinsu, kanta a ɗan ɓace ta zauna kusa da su Farida. Farida ce ta ce me ya faru ne Mina? Na ga ranki a ɓace. Mina ta ce ke dai bari kawai, wai su maza me yasa ba su da kunya ne? Wani abu kuma ya faru? Meerah ta tambaya. Mina ta ce wai ni Uncle zai duba ya ce yana so na? Ras dam sautin bugawar kirjin Meerah kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta fita tare da zabura da ƙarfiya sai da suka tsorata. Dukansu suna haɗa baki gurin cewa menene Meerah? Ta ce a ba komai. Kamar ya ba komai? Ga cikin firgita sosai Farida ta faɗa. Meerah ce ba komai. Ina jin wani ƙwaro ne ya shiga min riga. Bari na je class na duba. Ta miƙe tana ƙagaban ƙarya ta bar gurin. Tana zuwa class ta je sit ɗin baya gaba ɗaya ta zauna tare da kifa kanta a desk ɗin sit ɗin. Ta fara kuka a hankali tana faɗa a ranta. Shikenan farin ciki na ya ƙare a duniya. Ko da kuwa zan yi farin ciki kaɗan ne, tunda na rasa soyayyar Lesh. Ashe dai ina yaudarar kaina ne da nake tunanin zai fahimce ni. Nake mafarkin zai so ni wata rana. Ashe shi ni ne yake so. Tabbas ba zan iya shiga tsakaninsa da farin cikinsa ba. Idan dai Amina ita ce farin cikinsa, tabbas zan taimaka masa ya samu soyayyarta har ya aure ta, ko da hakan na nufin mutuwata. Na zaɓi farin cikinsa a kan rayuwata. Uncle ne maka alƙawari insha Allah zan taimaka ka samu Mina, tunda har ka furta kana son ta da bakinka ni ma na ƙara son ta fiye da dama. Tana zancen zuciyar ta ci gaba da kuka. A haka Mina suka shigo class suka same ta. Dama sun biyo ta ne da suka ga ta jima bata dawo ba. A sit ɗin baya suka ganta ta kifa kai da sauri suka nufo ta. Subhanallah me ya faru kuma Meerah? Kamar kuka kike fa. A ruɗe Mina ta ɗago kan Meerah da hannayenta. A tare suka zaro ido da Farida. Kuka kuma Meerah. Har da hawaye me ke damun ki ne? Farida ta tambaya a kiɗime. Bata ce masu komai ba sai ƙoƙarin dakatar da kukanta take ta kasa. Mina ta ce ko dai cizon ƙwaron kike wa kuka. Nan ma shiru ta yi musu ta ci gaba da hawaye. Farida ta kalli Mina ta ce Mina ko za mu je mu sanar da principal cewa Meerah ba ta da lafiya, a mana izini mu je mu kai ta gida. Mina ta ce Farida je ki yi report, ni zan tsaya nan tare da ita. Bai kamata a bar ta ita kaɗai ba. Sai a lokacin Meerah ta haɗo kalmomi da ƙyar ta ce ku bar shi kawai, ba sai mun je gida ba. Ciki na ke ciwo kuma kaɗan ne ma. Ya ma daina yanzu saura kaɗan. Mina ta ce Farida yi maza ki dawo mu je kafin sauran ɗalibai su dawo su tarar da ita a haka. Ba ku ji me na ce ba? Na ji sauƙi fa ba sai mun je gida ba. Ko ta kanta ba su bi ba. Farida ta wuce zuwa ofis ɗin principal ta nemo masu izini. Suka ja ta zuwa gida don dole ta bi su.
A ɗakinta suka yi masauki bayan sun gaisa da Ammi suka sanar da ita abin da ya faru a makaranta. A kan gado suka zaunar da Mira. Amisa ta shigo ɗakin ta miƙo masu magani ta ce su ba Amira ta sha. Farida ce ta ɗauko glass cup da jug da ke beside ɗin Mira da ruwa a ciki. Ta tsiyaya mata a kofi. Mina ta ɓallo maganin ciwon cikin da Ammi ta bata ta miƙa wa Mira. Farida ta bata ruwa a cup suka tasa ta a gaba dole ta sha. Da ta san cewa ƙarya take kukan baƙin ciki take. Cutar soyayya ke damunta ba ciwon ciki ba. Tana gama sha ta kwanta a kan gado ta rufe ido kamar mai baccin gaske. Tana ci gaba da kukan zuci da tunane-tunanenta. Su kuwa suna ganin ta yi bacci suka bar ɗakin suka je falon Ammi. Suna kallo kafin lokacin tashin makaranta ya yi su je gida. Suna taɓa hira sama-sama da Ammi. Adil ne ya shigo ɗakin tare da sallama ya ce a'a yau Ammi ke ce da 'yan fira haka? Ya faɗa yana kallon su Farida da ke zaune a ƙasar kan center carpet ɗin ɗakin. Ya ɗora da cewa me ya dawo da ku gida daidai wannan lokacin? Ba fa a tashi daga makaranta ba. Ko kun yi gwangwani ne? Ammi ta yi murmushi ta ce sun kawo Mira ne ba ta da lafiya. Subhanallah ina take ya faɗa. Ammi ta ce tana ɗakinta tana bacci. Allah ya sauke ya ce sannan ya mayar da dubansa ga Farida ya ce me yasa ba ku koma school ba bayan kun kawo ta? Farida ta yi murmushi ta ce yayi Adil kawai dai mun ga saura kaɗan a tashi ne shi yasa ban koma ba. Shi ma murmushi ya saka mata ya ce ta kuma yin wani laulasan murmushi da ke kiɗimar da shi ba ta ce komai ba. Amina lura da irin kallon da murmushin da suke wa junansu. Murmushi ta yaran take cewa da alama masoyan juna ne. Adil ne ya katse mata tunani da cewa Amina ni zan ɗan fita kaɗan na katse muku fira. Ya mai da dubansa ga Farida ya ce sista ina jiran ki a waje. Akwai abin da nake so na tambaye ki game da Mira. Ammi ta yi murmushi kawai ta ce a ranta oh su Adil an girma wai aminsa zai wa wayo. Wai zai tambaye ta game da Mira. In haka ne ya tambayi Mina mana na ga duk ɗaya suke a wajen Mira. Oni Karima ‘ya'yana sun girma. Har autata ma da alama ta kamu don ina lura da ita ba ta da aiki sai tunani. Allah dai ya shige mana gaba ya zaɓa masu mafi alkhairi a rayuwa. Adil da ya ji Ammi ta yi shiru sai kawai ya yi gaba abinsa. Farida kuwa kunya ta hana ta tashi gashi Mina sai dariya take mata ƙasa-ƙasa yanda Ammi ba za ta ci ba. Sai can bayan mintuna biyu Farida ta yi ƙarfin ganin cewa Ammi bara na je na amsa kiran yaya Adil ta miƙe jiki a sanyaye. Ammi ta yi murmushi kawai ta ce to yaya Adil a dawo lafiya. A kunyace Farida ta bar falon. Da alama Ammi ta harbo mu ta faɗa a ranta. A ƙofar gida ta same shi ya fara ƙosawa da jiranta. Ta ce gani yaya. Ya ce sai yanzu kika ga damar zuwa har na fara gajiya da tsayuwa. Ta ce ya haƙuri yaya kunya ce ta hana ni tashi. Sai wani murmushi kake zabgarin a gaban Ammi. Ta ma Ammin sai murmushi take tana kallon mu. Ni fa ina ganin kamar ta harbo jirginka. Ya ce ta harbo jirgin mu dai. Ka ji min ke zaki wani cire kanki. In ce ke ɗin macin shigowa ta falo kike zabga min murmushi. Farida ta ɗan dube shi ta ce la yaya Adil banda sharri fa. Yaushe na ma murmushi. Ya ce au tambaya ta ma kike. Yau dama yaushe zaki san kin yi bayan kin tsunduma kogin ƙauna. Farida ta shagwaɓa fuska ta ce kai yaya gaskiya ni bana son sharri. Wani kogi kuma na shiga. Murmushi ya ce ki ji da shi ni bana son gulma. Ki daina ce min wani yaya. Ki saka min wani suna mai daɗi irin na masoya. Ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. To ba sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.